ƙaryatawa da wannan to mutum yana ƙaryatawa ne da annabtar manzan Allah, domin in ba annabi ba babu wanda Allah yake tsinkayarwa a irin wannan matsayi ko da irin waɗannan sifofi sai annabi. Shi yasa ma ake kiran annabi da nabiyu, wato ai daga naba'u ne mai ba da labari, shine aka samu annabi. Nabiyu daga naba'u ne sai aka samu annabiyu wanda yake ba da labari, mai ba da labarin abin da ba a san shi ba. Wanda ya zo maka da alkur'ani ai ƙarshen gaibu kenan, kuma ya ce maka daga Allah yake, zancen na Allah ne amma sautin da lafazin na manzan Allah ne. Amma yaya zancen Allah yake to Muhammadu zati shi ya sani, dan ya ce ana saukan min da alkur'ani, ana saukan min da wahayi akan sura iri daban-daban, amma akan saukan min da wahayi wani lokacin ka sautul jarasi, kamar ƙararrawa. In aka kada ƙararrawa aka daina kada ƙararrawar